To assalamu alaikum, al'ummar jihar Kano sun damu kwarai da gaske su san menene dalilin da yasa har yanzu jam'iyyar NNPP bata ɗaukaka ƙara ba. Tun bayan da kotun tribunal a jihar Kano ta sanar da nasarar Dr. Nasir Yusuf Gawuna cewa shine halastaccen gwamnan jihar Kano, shine kuma wanda ya ci zaɓe da ƙuri'a mafi rinjaye. To sai dai har yanzu abinda mutane suke ta tunani a kai kuma suke cikin rashin fahimta a kai shine har yanzu yau kwanaki 9 kenan jam'iyyar NNPP ta kasa shigar da ƙara ko ƙorafinta a kotun appeal. To muna so mu sanar da ku cewa abinda suka kasa gaya muku, musamman ku mabiyansu, cewa akwai ƙa'idoji waɗanda dole sai an cika su kafin a iya ɗaukaka ƙara ko kuma kafin a shigar da ƙorafi a kotun ɗaukaka ƙara. Menene waɗannan ƙa'idojin da ake da bukata kafin ɗaukaka ƙara? Na farko, kamar yadda mai shari'a a Court of Tribunal ta sanar da waɗannan ƙuri'u na bogi aƙalla wanda suka cimma 165,663. To kafin NNPP su iya ɗaukaka ƙara, akwai buƙatar wannan ballot papers ɗin wanda suka kai kimanin 165,000 da 'yan kai. To dole ne sai jam'iyyar NNPP ta yi kwafi ɗin waɗannan ballot papers ɗin, kuma za ta yi copies ɗinsu ne each and every one times 30, wanda kenan akalla suna buƙatar kwafi na wannan ballot paper ɗin kafin su iya shigar da ƙara. Adadinsu ya kai miliyan 4,969,890. sai sun yi kwafi na wannan ballot papers ɗin adadin miliyan 4,900 da ɗoriya, wanda akalla idan kowace ballot paper ka ce za a yi ta akan naira 50 kwafi ɗinta, akalla wannan kuɗi sun tasamma naira miliyan 200 da kusan 48 da wani abu. So saboda haka bayan wannan kuma akwai documents, akwai wasu ƙarin takardu wanda akalla yawansu ya kai kwafi miliyan 2, wanda dukkaninsu ita ma jam'iyyar NNPP akwai bukatar sai ta yi kwafi ɗinsu shi ma su wannan adadin, sannan ta haɗa su da wancan ballot paper ɗin, sannan ta iya shigar da ƙara, wanda idan su ma ka ce kowane kwafi za a yi musu akan naira 50, aƙalla suna bukatar naira miliyan 100, zunzurutun naira miliyan 100 kafin a gabatar da wayannan kwafis ɗin. Kuma babban matsalar shine wayannan kwafis ɗin da ake da bukata za su ɗauki tsawon lokaci mai yawa kafin a iya gabatar da su, kuma gashi su ɗin jam'iyyar NNPP da suke da bukatar su ɗaukar ƙara ba su da wadataccen lokaci na gabatarwa da kotun ɗaukaka ƙara, wato kotun appeal, wa'annan kwafis na takardu, domin ba su da lokaci cikakke. Idan ba mu manta ba, court of tribunal ko kuma court of appeal, akwai bayan an yanke ita wannan shari'a akwai kwana 21 da suke da shi a dokance wanda za su ɗaukaka ƙara a cikin wayannan kwanakin. Idan suka yi exceeding wannan kwanakin, maganar ɗaukaka ƙara bata taso ba. Wannan dama ce da kotu take bayarwa idan baka gamsu da wato shari'ar da aka yi a tribunal ba, to kana da kwanaki 21 domin ka tattara naka inaka ka kai kotun koli, wato court of appeal, domin nuna rashin gamsuwarka da sauransu. To wayannan yanzu haka daga lokacin da aka yanke wannan shari'a sun ci akalla yanzu kwana 9. So haka abin da ya rage musu a cikin kwanaki 21 da suke da shi a hukumance, suna da yanzu ragowar kwana 11 zuwa kwana 12. Na ba ku tabbaci da yaƙini wayannan ƙa'idojin da ake da buƙatar a cika kafin a iya shigar da ƙara a kotun appeal ba za su iya cika wannan ƙa'ida ba, saboda lokacin da suke da shi ba zai iya wadatarwa ba su kammala wancan tsarin nasu. Sannan idan ban manta ba, mu kanmu jam'iyyar APC da muke da cikakken lokaci a wancan lokacin da za mu shigar da ƙara a tribunal, mun yi wannan kwafe-kwafe na takardu wanda aƙalla sai da ya ɗauke mu aƙalla kwanaki 40 kafin mu iya kammala ko kafin mu iya samar da abin da ake da bukata na hujja domin gabatarwa da kotun tribunal. To bayan wannan kuma fa kar ku manta, a wancan lokacin ga masu bibiyar shari'a, aƙalla fa akwai wato takardu waɗanda suka kai aƙalla 13,600 fa, waɗanda
wayanda ba su samu shiga ba saboda babu wato ba zai yiwu ba a lokacin. To akalla muna da takardu documents na hujja akalla guda 13,600 wayanda a wayannan lokacin ba iya shigar da su ba, an shigar da abin da ya sawwaka. To mu fa da muke da cikakken lokaci kenan a wancan time din. To yanzu idan ka ɗauko mu koma kan batun jam'iyyar NNPP, yanzu a jam'iyyar NNPP na baka yaƙini masu kallo cewa babu wani mutum a cikin jam'iyyar NNPP da yake da adadin kuɗin da ake da bukata kafin wannan ɗaukaka ƙarar domin gabatar da waɗannan kwafis da kuma sauran 'yan tsarabe-tsarabe da za a gudanar kafin ɗaukaka ƙara. Aƙalla suna buƙatar maƙudan kuɗaɗe, sai dai idan lalitar gwamnatin jihar Kano kuɗin talakawa ne za a zo a saka musu ƙahon zuƙa a ƙarar da su a batun shari'a. Sannan kuma dama idan ba manta ba a kotun tribunal an riga an yi masa togaciya, ba fa gwamnan jihar Kano bane ba, duk abinda ya taba yanzu a lalitar gwamnatin Kano, he will be accountable, he will be held accountable for it. Dole sai ya zo ya accounting. Saboda haka a jam'iyyar NNPP yanzu babu wani mutum ɗaya mahaluki wanda zai cire wancan zunzurutun kudaden ya ba su aje a yi shari'a da su, domin caca ce kasada ce, domin dukkanin sun fahimci inda aka dosa kuma sun fahimci abin da zai faru nan da wani ɗan lokaci. Saboda haka idan har suna da bukatar wancan abu domin shigar da ƙara a kotun appeal, na farko ba su da cikakken lokaci da za su iya tattara wa kotun koli wancan bayanan da ake da bukata kafin shigar da ƙara. Na biyu suna bukatar manya-manyan kuɗaɗe, miliyoyin ɗaruruwan miliyoyi kafin su iya samar da wayancan hujjojin da ake da bukata ko ka'idojin da ake bukata da sauran 'yan tsarabe-tsarabe kafin iya ɗaukar ƙara a kotun appeal. Saboda haka abinda muke kira ga 'ya'yan jam'iyyar kayan gwari su fa kwantar da hankalinsu. Wannan tashin hankalin duk ba zai fashe ku ba, domin Abba ya riga ya tafi. Magana ake yi ta Gawuna ya riga ya zama gwamnan jihar Kano, magana ake yi ta rantsuwa kawai ake jira yanzu. Saboda haka wanda ya ga zai iya zaman jihar Kano ya zauna, wanda ba zai iya ba kuma ya tattara nasa kusa muke da Nijar, dama boda tana kusa, ya kama gabansa. Amma Abba Kabir ya tafi, babu shi, mun masa ritaya da shi da mai gidansa a jihar Kano. Saboda haka waɗannan su ne dalilai da suka hana har yanzu jam'iyyar NNPP bata iya ɗaukar ƙara ba har yanzu. Kuma har yanzu muna nan muna lissafi, har yanzu ba su ɗaukaka ƙara ba, ba su ɗaukaka a baya ba kuma har yanzu ba su ɗaukaka ba. Wataƙila dai muna ji a ranmu cewa sun fi haƙura, kawai Abba ya haƙuri ya sauka a zo a rantsar da mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano halattacce wanda ya ci zaɓe. Allah Ubangiji ya sauya.